duk wani mahaluki da yake cikin kasar Niger ya sha kurumin shi. Muna nan muna yaki da mugaye da suke so su kawo mu kasa ci baya. Allah daga Niger, mu ne a gaba, mu ne a gaba, mu ne zamu kare kasa. Saboda haka duk wani mahaluki da yake cikin kasar Niger da kuma kewayen kasashe masu goyen bayan Niger, muna ƙara muku ƙwarin gwiwa akan ci gaba da ƙara ma IAS ƙwarin gwiwa. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tani, shugaban ƙasa Hasimi Gweta, shugaban ƙasa Ibrahim Traore, shugabanni uku ne wanda suka haɗa kai suka yi rantsuwa akan babu wani dan ta'adda da zai shigo cikin ƙasar su. Saboda haka sojawa suna kewayen ƙasa, sun kewaye ƙasa, sun yi mana kwagiri da mugaye da suke so su shigo cikin ƙasar mu, su shigo cikin ƙasa, su kawo mana matsala cikin ƙasa. Tare da taimakon Ubangiji, shugaban ƙasa Abdulrahman Tani, shugaban ƙungiyar IAS, ya tabbatar da cewa babu wani mugu da zai shigo cikin ƙasar Hasimi Gweta da ƙasar Ibrahim Traore da kuma ƙasashen da zai iya hadawa domin aiki a cikin wannan ƙasashen. To ina ga ƙasar mu Niger, ta musu breaker ya ce a gaida 'yan Niger gaba ɗaya, a gaida sojawan Niger gaba ɗaya. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi duk wani mai sauraron wannan saƙon daga babban saƙo. To ana tabbatar mishi da cewa ƙasar Niger ta kusa zama yanda kuke tunanin ta zama. An jima ana tunanin ƙasar Niger za ta samu ci gaba wanda bata taɓa samu ba. To mu al'umma wanda muke cikin ƙasar Niger, a tunanin mu shugaban ƙasa Abdulrahman Tani ya hau karagar mulkin ƙasar Niger saboda ya kawo mana babban canji, babban canji wanda babu wasu shugabanni da suka kawo mana shi a duk tsawon lokacin da suka yi a saman mulki. Wannan shine muke fata idan mun kasa samu a wajen shugaban ƙasa shugaba Tani, za mu jira samu a wajen shugaban ƙasa wanda zai hau. Amma yanayi yana nuna shugaban ƙasa Abdulrahman Tani yana iya bakin ƙoƙarin shi don ganin samun zaman lahiya a cikin ƙasar Niger. Mun fara samun sauƙi da yawa a cikin ƙasar Niger, saboda haka ne baraki na Hamisu Breaker sun tabbatar da cewa shugaban ƙasa Abdulrahman Tani shugaba ne mai muhimmanci wanda ya cancanta a girmama shi. Ba a taɓa sanin menene halin gwamnati take ciki ba, amma mu abinda muka sani canjin da ƙasar mu take samu yana tafiya iya daidai gwargwaro. Tare da taimakon Ubangiji, shugabanni suna nan suna taimakon mu, sojawa su ne a gaba. La vie nous a vraiment donné tout ce qu'on pourra pardonner. J'ai pas ton espoir, celui qui serait dans la rosée. La vie nous a tous éboulés. Un vent fort nous a volé ce qu'on n'aurait pas dû laisser. Nos destins se sont barrés. Aïe aïe aïe. Devant ma foi j'ai croisé cette lumière qui descend du des yeux. Mon esprit a l'air gracieux. Aïe aïe aïe.
so sai sun yi zance zance mutane boga so sai sun yi zance sai sun yi zance sai sun yi zance boga so sai sun yi zance burkun farawa na bude kunne ya wajen sauraron zance zancen banza ne waje-waje da kalamun mutane zaka fara samun makiya a rayuwa ba sa so su ganka ka guje ka abin su lokacin da za su gane babu tuba tuba gane babu wanda za ya tsira tsira ka mata ne ka gyara a halinka a halinka a halinka ashe zancen mutane ya kan iya tuta ma wajen sauraron zancen su zancen mutane ko ka so ko baka so sai sun yi zance zance mutane ko ka so ko baka so sai sun yi zance Zaka fara samun makiya a rayuwa
masa su su ganka ka wuce ta abunsu lokacin da za su gane babu tuba tuba wanda babu wanda za ya tsira ya kamata ne ka gyara a halinka a halinka a halinka ashe zan san mutane ni suivi ni quoi a tous ces rêves abandonnés la vie nous a vraiment donné tout ce qu'on pourra pas donner. Tous ébrûlés, ébrûlés, ébrûlés. Nos enfants nous a volé ce qu'on n'aurait pas dû laisser. Nos destins se sont emballés. Aïe, aïe, aïe. Devant ma foi, j'ai croisé cette lumière qui descend du dessus.